Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. To a yau za mu nuna muku yadda ake KYC a cikin wannan Sinbad Network ɗin, wanda na kawo muku shi a kwanakin baya. So waɗansu dai sun yi rijista da shi, waɗansu kuma ba su yi ba. To idan baka yi rijista ba ko a yanzu lokaci bai ƙware maka ba, za ka iya zuwa ka yi rijista. To a halin yanzu dai sun riga sun buɗe KYC. Yanzu za mu je nuna muku yadda ake yin KYC a cikinsa. Sannan kuma tun kafin su yi KYC mun saka address, kuma sun ɗan tuttura mana wani point daga cikin wallet ɗinmu ba tare da ma mun yi KYC ba kenan. Idan ma kuma wani ɓangaren wallet, kun ga wallet ɗinmu da muka saka a nan wajen na BIP20 daga cikin Trust wallet muka ɗauko shi muka saka. To gashi nan yanzu akalla ina da kusan guda 31,000 kenan. Yadda ake wannan mine, ga nan da aka ce ma silent ɗin nan, ana ake mine ɗinsa. Sai kuma wannan calculator ɗin nan shi ma gashi nan inda aka ganda ga ansa Jim ɗin nan, a nan ake tara ma wancan na calculator ɗin kenan. To yadda kuma zaka tara shi da yawa, a nan inda kaga yatsa, inda kaga ansa boosting, zaka iya danna shi domin su baka talla. A nan wajen kaga ansa boosting SNBD ɗin nan, wato inda yake 240 ɗin nan. To nan ne zaka ga abin da zai tara ma cikin 24 hours. Yanzu misali zai tara min guda 200, to bara na yi boosting ɗin shi. Yawa, kamar da kuke gani mun gama kallon talla, ga yana ya samu na 240. Duk boosting ɗaya idan kai zai samu ƙwaya 240. To yana kamar boosting guda nawa ne ma ake, sai dai kun zo za ku kona wani ake. To anan zaka ke tara shi da yawa domin 24 hours idan ya tara ma shi da yawa. To yanzu abin da muka zo a nan cikin wannan bidiyo, mun zo mu yi KYC ne. Sai mu koma nan da aka ce ma profile. Yawa, ga nan da aka ce ma KYC verification, sai ka ranna a gai. Yawa, idan ya zo da kai na a wajen rijista, idan sunan ka kasa da sunan nin ɗinka wanda yake jikin ɗinka daidai, kamar ga nasa Sirajodigital ana wajen first name da last name, to sai ka bar shi haka. Idan ko ba haka bane sai ka canja shi. To mu da yake haka ne, za mu sa date ana wajen, sai ka ranna akan date, sai ka zo ka sa date ɗin da yake jikin national ID card ɗinka kenan. Bara mu saka shi mu gani. Yawa, to kamar haka gashi nan, sai ka zo ka saka national ID card ɗinka kenan. Nin number ɗinka wanda ke cikin national ID card za mu saka yanzu. Bayan ka saka, sai ka zo ka zaɓi country ɗinka kenan, ƙasar da kake. Bari mu sa mu muna Nigeria ne, gashi nan sai ka saka Nigeria. To sai ka zo ka saka a nan waje inda haka an ce ma proceed ɗin nan. To nan zaka taɓa domin ka saka hoton national ID card ɗinka kenan. Nan kuma ban ɗin nan sai ka saka ba zai wara mu je mu ɗauko shi. Za ka ɗauka hoton national ID card ɗinka, sai ka zo ka yi load ɗin shi kai ka saka. Bara mu je mu nemo shi mu gani. To kamar da kuke gani, ga nan mun saka hoton national ID card ɗinmu gaba da baya, kuma mun saka hoton mu kenan. To sai ka zo ka danna submit for review ɗin nan. Idan ka tabbatar ka cike waɗannan abubuwan kenan, sai ka zo ka danna submit. Yawa, ga KYC mai yanzu yana under review. To idan suka karɓa, za mu zo mu gani, mu duba mu gani ko za su karɓa. Idan suka karɓa sun yi apply shi kenan. Idan kuma da gyara sai mu sake gyarawa. To haka ake yin wannan airdrop ɗin kenan. Ga inda ake saka address, zaka je ko address ɗinka na cikin Trust wallet ko MetaMask ko abin nan Bitget, ka zo ka saka shi. Akwai network ɗin shi, sannan kuma akwai country address ɗin shi da ake kunnawa kenan domin a yi amfani da shi. Sai mu dawo nan home ɗin nan. Sannan inda za ku ƙara samun wannan token ɗin, a nan wajen da kuka ga alamar hannun nan guda biyu suna nuna da nan da nan. To idan ka shiga ɗaya a nan wajen ga spell nan, idan ka buga za ka samu ƙari. To saboda suna saka talla, nan ma ka zo ka danna wannan open ɗin nan, za ka samu ƙari shi ma token. Idan ka samu ƙari, to a nan sama za ka zo ka yi claim ɗin shi kenan. A nan wajen za ka zo ka yi claim ɗin sai idan ka tara shi kenan. Spell guda 5 ne kowanne za a baka cikin su, sai ka zo ka buga ka yi amfani da su kenan. To haka ake tara wannan point ɗin kenan. Sannan kuma na nuna muku yadda ake KYC yanzu. To sai ku tarar da mu bidiyo na gaba domin nuna muku yadda zamu yi withdrawal. Insha Allah mun san da sun buɗe mana KYC, za su ba mu damar da zamu tura kayan mu cikin zuwa wallet kenan. Kuma a yanzu zaka iya swapping ɗin shi
Allah ya sa mu dace, sai mu haɗa ku a next video. Muna roƙon ku idan ne farkon zo ku an tasha mai albarka, ku daure ku ne subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa, ku share wannan video domin yan uwa su amfana. Sai mu haɗu da ku a next video.